Idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha, taɓa subscribe ka taɓa alamar ƙararrawa. Labarin ruwan bagaja kashi na 7. Sarki ya sa aka kai ni gidan mahaukata aka sa a turu. Da wazirin garin ya ji labari ya ce ƙarya nake, lafiya ta lau. Saboda haka sarki ya taho gidan mahaukata bayan an kwana 7 wai don ya jaraba ni. Ya sa aka kira ni ya ce ina sunanka, na ce mai 'yan gabas. Ya ce yau wace rana, na ce juma'a. Ya sake tambaya ta wane wata muke ciki, na ce shawwal. Sai na ji fadawa na cewa ya toni. Sarki ya sake tambaya ta ka san Allah, na ce haba wane ne bai san Allah ba. Ya ce ina yake. Sai na ce a raina ya kamata in yi shirme ko ɗan kaɗan kada su ce dama ƙarya nake. Saboda haka sai na miƙe na nuna kashedi na sama, nufi na Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Na yi ta tiƙar rawa kai na sama, sai mutane suka bushe da dariya, aka ce lalle na motsu, amma na kusa warkewa. Sarki ya ce babu, ba hauka ba ne, wauta ce, sai ya sallame ni. Wata juma'a bata dawo ba sai da aka naɗa ni sarkin wawaye, sunan sarautar kuwa wawan sarki. Na samu shiga, abin har ba a magana, ba a ƙulla komai a garin sai da ni. Ana nan ana haka ran nan sai babban ɗan sarki ya tara mu, wato manyan fadawa, ya ce yana gayyar mu je mu yashe wa iyalansa masai, don wato bai yarda da kowa ya shiga gidansa ba sai mu yardaddun ubansa. Saboda haka don muka ɗunguma muka je gidan muka fara aiki, kowa yana yi yana zub da yawu don wari, ni kwa ina ta waka, cikin wakan nan tawa nake zubar da yawu, ba wanda ya gane abin da nake yi. Da ɗan sarkin ne ya ga fadawa na zubar da yawu haka, sai zuciyarsa ta ɓaci, ya ce musu in kashin ya fiya wari ku bar shi mana ku huta. Wace irin shegantaka ce haka, a sa ku aiki kuma ku ringa zubar da yawu? Da abinci ne sarki ya kawo muku, da yanzu kuna nan kuna hannu baka hannu ƙwarya. Da faɗan sarkin ne ya tunzura haka, sai ya tafi ya gaya wa ubansa abin da fadawa suka yi masa. Ya ce ni kaɗai ne ban zubar da yawu ba. Ya ce maimakon in zubar da yawu in yi tsaki, sai waka na yi ta yi. Da sarki ya ji haka sai ya fusata, ya sa aka kira su duka, ya bi su da ɗai ya sulluɓe uwa da uba, na ƙwace su da kyar. Wannan abin da na yi ya ƙara min girma ga sarki da 'ya'yansa. Da na ga dai na cimma mutanen garin nan haka, sai na ce kai, bayan ci fa zama an ce tsegumi ne. Saboda haka ran nan na tashi na je ga sarki na ce masa ina so in yi gaba kaɗan, amma ina dawowa bayan kwanaki. Na ba shi dukiyata duk ya aje min sai na dawo. Ni kwa na ci gaba da neman ruwan bagaja, wato abin da ya rabo ni da garinmu. Ina cikin tafiya har na isa wani gari mai girman gaske, wai shi Tegi. Sarkin garin ya maraba da ni, aka kai ni masauki na sauka. Ran nan na zo fadanci sai na ji sarki na cewa ɗan zagi ya dame ni, baya ko bari na in yi bacci. Waziri ya ce sabida mai ranka ya daɗe. Sarki ya amsa ya ce ai ka san tun watan jiya matarsa ta mutu, to tun daga ran da ta mutu har yau kullum baya bacci. Da tsakar dare sai ya tashi yana waɗansu waƙe-waƙe kamar mahaukaci, yana cewa dama shi mutuwa ta ɗauka ta bar matar da ya huta. Da na ji haka sai na ce wa sarki ranka shi daɗe, kana son a yi maka maganinsa? Sarki ya ce eh ƙwarai kuwa, in za ka iya. Na ce to Allah ya ja zamaninka, na yi ƙoƙari in gani. Dare na yi da an tashi daga fadancin dare, sai na laɓaɓa na tafi shiyar sarkin zagin nan, na kutsa kai ɗakinsa na ɓuya ƙarƙashin gadonsa. Can da sarki ya shiga gida sai na ji sarkin zagi ya nufo ɗakinsa yana waƙe-waƙe, yana nisawa, ya tuno da matan nan tasa, ta shiga ransa har ba iyaka. Da na ji ya shigo sai na shiru na ƙi motsi, ya shigo ya kama gado ya kwanta, ya ƙi bacci don bege. Sai can zuwa tsakar dare sai na ji ya fara abin da sarkin nan ya ba da labari da rana. Da na ji ya ce da ma shi mutuwa ta ɗauka ba matarsa ba, sai ni kwa na shaƙe muryata na amsa masa na ce saboda fatan nan naka aka aiko ni, aka ce in zo in ɗauki ranka, ka je ka iske ta. Sai na biyo shi,
ko da ya ji haka abinka da jahili sai ya wufi ya tashi ya waje da gudu, wai yana tsammanin mutuwa ce aka aiko masa. Ran nan bai kwana a gidan ba, da gari ya waye sai ya taho yana ba sarki labari yana cewa jiya mutuwa ta koro ni daga ɗaki na, ban ko kwana a ciki ba dan na ruga ba da tuni ta ɗauki raina. Da jin haka sarki ya san abin da ya faru, ya tuntsire da dariya. Daga nan sarkin Zagi bai sake tunawa da matan nan ba, balle ya yi begenta. Wadan na ba wa sarkin Zagi kunya haka sai ya shiga tsanata, banda sara ga sarki ba wani abin kirki tsakaninmu. To ka san ban samu fada ba tukuna a nan, sai na ga sarki ya soma wulaƙanta ni, sai ne kamar in bangarin tun da girma na, amma na tuna an ce komai aka yi wa ɗan halak sai ya rama. Saboda haka na ce ba zan tashi ba sai na ga iyakar sarkin Zagi tukunna. Ina nan ran nan sai wani ɓarawo ya shigo gidan mai gidan da na sauka ya yi sata. Na tarar da mai gidan a farke, suka kama kokawa. Allah ya bawa mai gidan sa'a ya tandara ɓarawon nan da ƙasa har kansa ya tsage biyu, nan ya mutu bai ko motsa ba. Taɓa subscribe da ke ƙasan wannan bidiyo, ka taɓa alamar ƙararrawa domin samun ci gaban wannan labari da ma wasu shirye-shiryen managarta daga tashar mu ta Rana Ba Ta Ƙarya.